Hello, Gosidibe. Sakirabe is all about, we want to
hawrinde meɗe sentimen gorko Ahmed Barry. O woodi dewgal ni jonkay 8 October, on fami September wonde ni October ñalaaɗo mum jeetati le Madina to wonɗo futtinon ɗo ngaron kawre sentimen gorko inde inchallah. So mashallah jama'a kaman yadda kuka ji wannan bayani dai wannan biki ma ba za a bar mu a baya ba kamar yadda kuka sani sunana Ahmed Barry jarumi a kan yau daga Najeriya zan kasance a wurin wannan inshallah labo jonka garon Madina Islamic Junction don wanda da yau daga daga bamina yadda muka wenta da kan nyame fakare bangal barijo wadi sa abana wajawana jalla masha Allah sakra on fu on jatta mu on jura mu kamana mu sanne ya Allah wadi jam harka duniya se buñal on fu on noddam Madina nyala jetati le lebi tubab lebi ni sappo dubi ujunaji didi e noga e tati mashallah on fu on noddam ngaron akra Madina inshallah rabbi Allah wal assalamu alaikum